Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashin Hausa na EL-SHALAMI Television, mu watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Za mu tattauna ta cikin shiri na musamman wato da babban bakon namu a wannan mako, wato Dokta kuma mu ce Malam Abubakar Sadiq wanda kuka fi sani da Pharmacy daga nan gida Nigeria kuma daga nan jihar Gombe. Akramakallah Dokta, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So, masha Allah, akramakallah za mu so mu tattauna ne a cikin wannan shirin. Wato abin da ya shafi duba da yadda muka ga rayuwa take ciki, yanayin matsin rayuwa. So za mu so a ɗan jawo hankalin wanda Allah Ubangiji ya sa ya hore musu domin su yi duba da na ƙasa da su tallafa musu akan al'amuran yadda kullum duba da yanayin yadda rayuwar ta zama ta tsananta a wannan lokaci a wannan ƙasa tamu Najeriya. Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu daman halartar wannan gidan TV na EL-SHALAMI TV, gidan TV mai albarka wanda yake kawo a program wanda suke amfana al'umma a faɗin duniya ga baki ɗaya. Muna addu'an Allah ya sanya wannan gidan TV albarka. A daidai lokaci mukan so mu tattauna dangane abin da ya shafi yanayin yadda muke ciki a wannan ƙasa tamu da Najeriya na matsi. Mukan so mu ja hankalin masu hannu da shuni dangane da falalan taimako. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yake cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya waɗanda kuke rayuwa da su a ban ƙasa, Allah da ke sama zai tausaya muku. Kowa ya sani ana cikin halin ha'ula'i a wannan ƙasa wanda yunwa da babu da jinya yana ta kashe al'umma. Kuma amana ce duk masu hannu da shuni arziki Allah zai tsaye da su ya tambaye su a filin alkiyama. Domin hadisi ya tabbata daga nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, amaryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shalelinsa kuma amaryarsa har gidan aljannar firdausi, take cewa ban yi tsammanin za a gama sauke ayoyin Qur'ani ba face Jibril ya zo wata rana ya ce wa manzon Allah ga aya da zai sa makwacci ya gaji makwacci saboda haƙƙin makwabtaka. Amma da aka wayi gari ka samu mutum a unguwa motan shigansa kaɗai sun fi 5, amma a unguwar nan akwai wanda yake kwana da yunwa. Wata rana manzon Allah sanda ya rantsuwa sau 3 ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Sahabbai suka tambayi annabi waye wannan? Manzon Allah yake cewa man la ya'manna jarahu bawa'iqa, duk wanda makwaccinsa bai aminta da shi ba, ya'ani makwacci na cutar da makwacci. To duk wani mai hannu da shuni da kuɗi da arziki a wannan ƙasa tamu Najeriya yana da makwabta kuma yana da 'yan uwa. Wani zaka samu ga arzikin amma ɗan uwansa wanda suke uba ɗaya ko uwa ɗaya ma yana cikin halin ha'ula'i. Tir da wannan irin dukiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗa hadisi yake cewa ka kama hannun mutum ka kai shi ka nuna masa ya koyi sana'a ko aikin da zai amfana. Annabi ya ce ya fi wanda ya kwana a masallaci na yana nafila yana karatun Qur'ani. Masallacin Annabi fa. To amma yau mun wayi gari saboda muguntan da ke cikin zukatanmu akan taimako, a office ma za ka iya samun an gone ya samun promotion a iya koyi file ɗinsa. To da haka muke so mu ci gaba, zai wahala ba ma taimakon junanmu. Sannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ɗauki ko da kaman gurasa a ce masa kenan, ka ba wa mutum masa ya ci, ya fi wanda ya wuni da azumi ya kwana ya ƙiyamun laili lada a wajen Allah. Sannan hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan da ya shafi ciyarwa. Annabi ya ce inna fil jannati ghurafan, a cikin aljanna akwai wani irin bene na glass aka yi shi, aƙalla hawansa da lifta ake hawa irin na aljanna kuma ya kai hawa 1000. Tsabar kyan gidan annabi ya ce yura zahiruha min batiniha wa batiniha min zahiriha. Kana wajen gidan kana kallon duk abin da ke faruwa a waje saboda komai na glass. Wanda yake waje yana kallon komai na cikin gidan. Akwai wani sahabi da ake ce masa Abu Musa al-Ash'ari, ya ce liman hiya ya Rasulullah,
wa zai samu wannan gida? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce addaha Allahu liman at'ama ta'ama. Farkon ma abin da annabi ya fara faɗa shine Allah ya tayar da gidan ga wanda yake ciyar da abinci. Yau ya muke a rayuwa akan taimako ko ciyar da abinci ko taimaka al'umma? Mugunta ta riga ta yi yawa a cikin zukatanmu, taimako ya riga da yayi karanci. Idan muka shiga cikin duniyar alkur'ani kamar cikin suratul baqara, kamar shafin hafizu ala salawati was salatil wusta, aya ta ƙarshe ne a shafin, ba na manta ba, kamar aya ta 245 ne. Akan abin da ya shafi taimako sai Allah yake cewa man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Waye zai bawa Allah rance mai kyau? Ba a bawa Allah rance. Anan abin da Allah yake nufi shine waye zai bawa bayin shi rance, ko kuma in ka taimaki wani bawan Allah kamar ka bawa Allah rance ne shi zai biya. Shine man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah zai ninninka mutum ninkin baninkin. Kamar ka ga wani yana cikin wani halin ha'ula'i, ka taimake shi. Yau rayuwa mun zaman zaka taimaki mutum wani har sai ya zo ya roke ka. Me neman taimako fa daga ka gan shi, ba sai ka ce wannan yana buƙatar taimako ba. Wani daga idonsa, wani daga hular da ya sa, wani daga rigarsa, wani daga takalminsa, wani daga dattinsa, wani daga kalan jikinsa. Yau ina sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam al-asharatu mubashshirina bil janna, irin sai na Abubakar, lokacin da yake da khalifa zai je buga gidan sai na Umar ya ce masa ba mu ci ta bacci ba, ya je buga sai na Usman ya ce masa ba mu ci ta bacci ba, ya je buga sai na Ali, wannan duk suna da certificate na shiga aljanna, ya ce musu ba mu ci ta bacci ba. Yau a cikin bayinmu da muke mulka duk wanda ya kwana da yunwa sai Allah ya tambaye mu. Yau ina shugabanni da suke mulkan mutane, ba ma yunwa bace take damun su ba, al'ummar su za ta kwana da shi ba, dukiyar al'ummar suke handamization da shi, suke ɗebewa, suke tarawa. Wata hibbunal mala hubban jamma, suna son dukiya so na idon su a rufe, ba sa tuna lahira, ba sa tuna cewa ita dukiya kwairin da ke kanta ma kiyama guda biyu ne, ko in ce caution. Wa amalihi min aina tasaba wa fima anfaqa. Ta ina ka samo dukiyar, kuma ta ina ka ciyar da ita. Gashi nan caution ne AC, amma guda biyu a take saboda matsayin da ke cikin mai dukiya. To haka sai na Abubakar zai da gida yana bugawa. Idan mai gida ya fito zai tambaya ya an ci abinci, in ba a ci ba karka batawa za a je a ɗibo abincin a baitul mali ne a kawo a daren. Da shi da sahabban a gidan za a yi girkin a bawa kowa ya ci, su bawa gidan haƙuri. In ba a biyan ku salari, mai gidan za na biyan salari. Ina shugabanninmu na Najeriya yanzu, za a biya mai gidan salari, za a biya matarsa na da yan gida gaba ɗaya, gidan ranka dade. Duk ƴaƴan wanda yake gidan nan za a biya shi salari. Ina wanda yake shan nono za a biya shi salari a zamanin sai na Abubakar. Matan tana da ciki, za a biya ɗan cikin salari. Wanda ba a haifa ba. Wanda ba a haifa ba zamanin sai na Abubakar ba za su yi bacci ba. Shin kamar yanzu ana sanyi, za su kawo musu maganin soro firi, za su kawo musu gidan soro in akwai a zamanin firi, sannan za su ba su bargo firi. Dalili saboda kada su je kiyama. Annabi ya ce duk wanda ya mulki mutum 10 ba zai shiga aljanna ba, sai yayi wa Allah bayani ya mulki mutane 10 nan. Shin akwai wanda ya shiga wani matsatsi har ya iya shiga wani hali bai fita ba a mulkinka? To sai na baka yana irin waɗannan abubuwa, yana shiga gida-gida. Bar sai na koma sai na Umar, idan a tausayi ne da mulki, in kana ganin cewa kai yanzu kana da mulki, kana da tsaro, ita mutuwa in ta zo aina ma ta kunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ba ruwan mutuwa da tsaro. Allah ya buga mana misali a Najeriya ne, muna da hankali. Ba a taɓa shugaban ƙasa mai tsaron wannan a Janar Sani Abacha. Haka ne? Yana kan mulki ya mutu. Idan tausayin al'umma ne, in za a saka wanda suka je tausayin al'umma a Najeriya, za a saka Alhaji Musa Yar Adua sosai, amma ina yake, shi ma ya mutu sosai. To don haka idan mulki kake ji da shi, ai wanda suka dama ka suka shanye, in shi yake ana ka taimaki al'umma ko ka ji tausayin su, ko kana ganin ba ka mutu ba. Idan zalunci ne, ai wanda suka fika. Sai na Umar inda saboda yana tunanin lahira,
a ƙofar gidansa ko gate na sa kwaɗo babu, ba kare, ba mai gadi. Idan zai kwanta igiya yake ɗaura a kafansa ya wurga ta windo, in akwai talaka mai damuwa a daren ya zo ya ja igiyan da kansa zai tashi ya zo ya tambaye ka mene. A wallahi school fees ne aka koro ni. In akwai kuɗin a gidan za a baka, in babu ba zai tura wakili ba. Sai na Umar kama hannunka zai haka a tafi ku je baitul mali a irga kuɗin da zai ishe ka, kuɗin wata ne ko shekara a baka. Ka zo ka ja igiya kai fame ne, wallahi na kai aure ne bayin da kuɗi. Shugaban ƙasa na duk duniya ne ba a aure ne kake iya towa budurwa. Wallahi na je ma babanta suna ta yawo da hankali na. Sai na Umar din zai kira babanka ya kama nun baban ya je wajen baban yarinyan ya tambaya maka aure, saboda darajarsa sai na Umar sai a baka auren ma kuma ya maka auren. Yau waɗannan wanda suke da certificate na shiga aljanna suke haka, to da Allah ina ga wanda bashi da tabbacin makomarsa. So aka rama kalla a ƙarƙashin wannan duba da ganin cewa misali mu a ƙasar mu Najeriya zaka ga shugabanninmu wanda wannan dukiyar tamu ce, halaliyar 'yan ƙasa ne ko kuma mu ce halaliyar 'yan jiha ne, amma na da kansu zaka ga su suke handame wannan dukiyar, ba sa tunanin ya talakawansu suka kwana, ba sa tunanin me damuwarsu, kai illa alƙawarukan da suka yi ma a lokacin gabatar da yakin neman zaben su ba sa cika wannan abu. So shin wani kira za ka yi wannan shugabanni? Wato shi yasa za ka ga wani lokaci a wajen karatu nake cewa malamai su fito siyasa. Babu wani aya ko hadisi ko maganar malami da ya ce malamai ba za su fito siyasa ba. Tabbas. Idan ka duba farkon duniya damun can waɗanda suke kan kujerun ma malamai ne. Idan mulki kake ji da shi ba za ka yi irin mulkin annabi Suleiman ba. Shi ya mulki aljanu da mutane ne. Ka duba irin adalci da ya yi a matsayin na annabin Allah. Duka wani cabinet da wa da ke ji akwai sanata, 'yan majalisu, 'yan waye, kansila, ciyaman a zamanin annabi Suleiman akwai su. Aljanu da mutane. Wannan ma jahilci ne a ce wai malami bai kamata ya fito siyasa ba. Su ne ma ya kamata su fito siyasa saboda su ne suka san haƙƙin al'umma. Waɗannan wanda kake maganar su yanzu suke handamization da dukiyar mutane ai suna da jahilci ne. Me dalili muka tafi cikin sura ta 33 cikin suratul ahzab shafin karshe daga ayan sauran aya da suratul ahzab ta kare. Ai Allah ya buga misalai, in ka duba misalan gaba ɗayan su suna tafiya da kutankucin irin shugabannin Najeriya ne. Allah ya ce inna aradna al-amanata mun su Allah mun gabato da amana ala samawati ga sammai bakwai wal ard da kasai bakwai wal jibal da duwatsu manya manya. Saboda sun san matsalar da ke cikin amana. Duk sun fi dan adam girma da ƙarfi, fa abaina ayyahmilna sai suka isu ɗauka. Yan shugabanninmu da tsafi da kashe mutane suke neman mulki saboda sun san zalunci da su, ba sa tuna lahirarsu. Sun manta cewa za a tambaye su da ɗaɗɗaya komi na haƙƙin al'umma sosai an tambaye su. Ba su da wannan ilimin, sun jahilci wannan. Shi yasa a wannan wajen da aka gabato amana din, ka san duk wanda za a bawa rikon al'umma sai an bashi amana. Me amana akar makalla shine Qur'ani za a dauko a basu suran da shi. To kuma Allah ya ce wa aufu bil ahad, ku cika alƙawari fa innal ahad kana mas'ula. Ita alƙawari abun tambaya, to ga nan alƙawarin an basu fa baina ayyahmillah sai suka yi su karfa. Kai wa ashfaqana minha sanda suka yi makirkata saboda tsoron daukan alƙawari. Wa ashfaqana minha wa hamala hal insan, sai dan adam yace yana so. Yau ka duba in siyasa mu yadda suke shiga sako da lungu da ƙarya da me akan za su yi wa mutane adalci. Idan ka duba yin alƙawarin da 'yan siyasa suke yi, misali za mu iya bayarwa, kar mu je ko ina mu tsaya a garin mu Gombe mana. Yanzu daga cikin kamfen da suke mana shine akwai abin da ya shafi security, akwai ruwa, akwai wuta. Idan ka duba local government din Gombe nan ba kowane local government yake da wuta a dace. Fadan jihar Maya. Yanzu kamar wata local government da ake ce mata Talas, ina yin buga misali da ita, sama da shekara 8 ba su da wuta. Kuma local government ne. Duka kwata-kwata. Ba wuta. Ba tsayayyar wuta ne ko kuma babu wutan? Ba wutan ma gaba ɗaya kawai. Kamar an yanke wutan ne. Sai muka dawo maganar ruwa. Lokacin da ake wahalar ruwa bana ma Najeriya, giya min ake kawai yadda ake tsadar ruwa da na dawo na gani da kaina. Mota ta ɗauka musamman har na je daɗin kuwa wajen treatment din nan.
ga janareto manya-manya guda 4 wanda kowane janareto ɗaya zai iya jan anguwa guda tun a zamanin goje har yanzu ba su sake amfani ba. Ba a aiki da su, a sayi mai ne a kunna a famfo ruwa Gombe a wadata, an ki saboda mugunta. Sun manta lokacin da suke kamfen da ruwan nan, yanzu suna ganin cewa ai za su iya zarcewa saboda suna da kuɗi, kuma ba za su zarce ba. Za su zarce saboda suna da ƙarfi, ba za su zarce ba. Wallahi da ido na je ni wannan wajen ba inda ban zaga ba. Idan ruwa ne a ce wai ana rashin shi a Gombe, wala abun kunya ne. Da ido na je ni ba abun da ba a nuna min ba. A tace ruwan ne ko a harbo shi Gombe, zukatansu mugunta ne a cikin siyasa. Bayan kuma alƙawarukan da suka yi a game da alƙawaran da suka yi da yawa, wanda yanzu gaba ɗaya wani alƙawari ne suka cika. Idan abu ne za a yi a jihar Gombe don wasu al'umma su amfana, gwamnati ta bayar da a ce kwangila, ba za ta bayar ma saboda wasu ci da kanta take yin kwangilan kanta jihar Gombe, kuma sai a ce ba za a fito a yi magana ba saboda me yasa? Ai mulkin demokuraɗiyya ake, ba mulkin kama karya ba. Kafin mu je ga shugaban ƙasa, zan ba da misali ga gwamna guda ɗaya. Ya kamata malamai su fito su yi magana akan wannan gwamnan, ya fara wuce gona da iri. Shi gwamnan Sokoto ya ma gama raina mutane hankali. Duk Najeriya babu wani jiha da ake yi wa musulmai cin kashi irin jihar. Da a kawo uwa a ce ɗanta ya zina da ita a jihar Sokoto. In ƙarya ne a zo a kama ni, zan je in nuna waɗanda suke bayanin abun ya faru da ƴaƴansu, ya faru da matansu. Har Sokoto na je. Don ni in kana ban labarin abu, komin yanzu social media akwai ƙarya. Wallahi da kafa da mota ta na yi folin zuwa Sokoto da dawowa, man naira 300 na sha'a mota ta na je na dawo. Ba ma wai motan gwamnati na shiga ba. Ka tabbatar na zanna da mutane, na tafi Katsina ma, na kama hanyar Nijar, na shiga Nijar har Maradi, duk na je na samu labarin, ba ƙarya bane. Sannan a gaban mutum za a kira matarsa, katti su yi layi kamar 5 su yi zina da ita. A nan Sokoto, Kebbi, Zamfara abu yake faruwa. Sannan ban da rainin hankali kwanaki ya fito wai ya gyara bohol 25 a kuɗi biliyan 1 da miliyan 2. Wanda ma hankali ba zai kama. Ni da mu shi na faɗa daga wannan gwamnan ka gan shi, kaga ɗan ƙauye kutu, wanda bai ma san kuɗi ba, bai ma iya lissafin kuɗi ba, bai san ma nawa ne biliyan ba, fa fito yake magana nan. Sannan kwanan nan ya sake kashe biliyan a kun gyaran meye ne, gashi nan sai cin dukiyarsu yake, saboda ka san akwai non-governmental organization na duniya da suke kawo gudunmawa Sokoto, kuma tsabar yana mutane hankali. Za mu gani akan wani taro da aka yi kwanan da fito yake cewa wai mutanen su zaɓi Goodluck ko su zaɓi Tinubu, saboda Tinubu ubanmu ne shi. Ai Tinubu ko ubana ya da ya haife ni ba zan zaɓe shi ba, wallahi ba zan zaɓe shi. To amma ya fito saboda a lokacin akwai jami'an tsaro, ga al'umma nan halin da mutane suke, wai yake ƙara magana wai a zaɓi Tinubu saboda sun samu tsaro. Wani tsaro suka samu? Kuma ka san mutanen mu da dan silbasira, yanzu ya dan watsa musu wani kuɗi za su iya zaben shi su zaɓi Tinubu. Sosai ma, kamar yadda muka gani a kafofin sada zumunta, wani faifan bidiyo yana yawo na wata mata da ake mata bayani, ana cewa yanzu za ta iya ƙara zaben shugaban ƙasa Tinubu, ta ce akan naira 5,000 ma za ta iya ƙara zaba. A'a, tana ta yaba shi, ai wannan mutumin arziki ne, mutumin kirki. To me za ka faɗa irin wannan mutane sosai ma a ƙarƙashin wannan? Ka sa abin da ke faruwa ga irin wa'annan ka za ka yana faruwa. Da mun san shugabannin sun gama gana mutane azaba. Wata yanzu tana ganin wannan 5,000 ɗin kamar naira 500,000 ne a wajenta. To ya kamata mu daure nuwan cikinmu. Yanzu lala ba taliya aka bayar da 5,000 ba? Sosai. Yanzu wannan 5,000 ɗin ko da naira mutum yake kashe ta auni, ta ƙare ko ta ƙare ba? Ta ƙare. Taliyan nan ko da sili mutum yake shi ne, ta ƙare ko ta ƙare. Amma ana cikin wahalan ko ba a ciki? Ana ciki. Ka ji abin da Chief mai faɗa yau. Idan haka za a ci wa tafiya a wannan gwamnatin, Allah ya ruguza ta. Sosai. Allah ya ruguza ta, kar ta ci gaba ɗaurewa. Kuma shugaban ƙasa a President Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na musulmi ya ji tsoron Allah. Kada ya ɗauki duniyar nan wajen zama ne. Wallahi yanzu haka a shekarunsa a ƙara masa shekara 50, hatta matarsa da 'ya'yansa sai sun yi addu'an Allah ya sa mutu, saboda ya zama liability. Sosai. Me ma yake jin daɗin sa a yanzu? In akan harcensa ne ɗanɗanonsa ya ragu. Haka ne? Idan idonsa ne ya rage gani. Idan jinsa ne na hanci ya rage gani. Kunnensa ma ya rage gani. Da nassin Qur'ani daga shekara 40 ne. To me zai tara? Idan fa kuɗin yake tarawa, amaryar da ya aura
wallahi ranar da Bola Ahmad Tinubu ya mutu ta yi aure ta auri wani a daren farko ta kwanta da mijin ta ga Bola Ahmad Tinubu a mafarki an gane washe gari ta ganshi kwana biyu washe gari ta ƙara ganin sa wannan sabon mijin nata da shi za a je gidan boka ko wani malami a yi addu'a a daina ganin Bola Ahmad Tinubu ko a mafarki saboda yana da hankali ne ya tuna da irin wannan abubuwan kuma yanda ya tara dukiyar nan ƴaƴansa da danginsa za su zo su gaje ta a banza ya je ansa ta a kiyama da ɗaɗɗai sai ya ansa ta su kuma zo ci a nitse kuma duk wanda yake da mummunan manufa akan al'umma ba zai gama da duniya lafiya ba a rubuta a ji Bola Ahmad Tinubu ya da mugunta akan musulmi ne kada ma a je ko ina ba da wasu yake mugunta ba da musulunci to kuma a yanda aka yi ikirari cewa a matsayinsa na musulmi kuma kamar yanda aka yi na zaɓe wato muslim ticket to a ƙarƙashin wannan kuma me za ka ce ka san akwai mutanen da suke da kyakkyawan niyya akan zaben Ahmad Tinubu akan muslim ticket akwai wanda kuma son duniya ce akwai wanda kuma jahilci ne akwai wanda sun yi kokari a yi haka saboda ya zamo Najeriya damu a 75% musulmai ne ya zama musulmi shugaban kasa musulmi dipiti kaga an kafa wata babbar sunna a Najeriya wanda za a iya tafiya a haka wannan suna da irin wannan kyakkyawan manufan a cikin malamai mun san su akwai wanda kuma son zuciya ce kuɗi aka ba su yanzu yin a zaben muslim ticket ne da shi shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu da kashin Shatima waye ma ya cancanci muslim ticket a cikin su waye da ka kira shi karanta maka Fatiha da kyau Allah ya ce la salata liman lam yaqra Fatiha kitab babu a cikin su waye zabin da wakiltar musulunci a cikin su babu ko daya don haka son zuciya ne son rai da haka muna fatan wani zaɓe na gaba musulmai su farka kar a yaudare su da wani muslim ticket akwai mutane nagartattu zan faɗi ɗaya daga ciki shine a yanzu dai ba mu ga shugaban da muke ganin zai tsamo mana kitse a cikin wuta irin Mejo Al-Mustapha ba yana da ilimin addini yana da na boko Najeriya nan duk wanda suke shugabantar Najeriya ba wanda ya kai shi sanin matsalarsa kuma zan faɗi wata magana har yanzu ba ga mutum mai amana kamar yadda na gaya maka idan ba amana ba lokacin da Janar Sani Abacha ya rasu Mejo Al-Mustapha shine a bayansa kominsa zai iya daukan bindiga ya harbe shi ya hau kan kujera ko bai haka ma zai hau amma ya gummace ya sha wahala saboda ya san a lahira Allah zai tambaye shi mutum ne mai ilimi ba jahili bane Mejo Al-Mustapha to amma da haka ya gummace in yana giya maka azaban da ya sha a kurkuku don ya mutu wallahi sai ka tausaya mishi amma Allah bai kaddara mutuwarsa yanzu nan gaba kaɗan a 2027 ya fito president ina mai giya maka yanda muke shan wahalan nan ba kowa bane kuma zai fito ya zaɓe shi ana cewa wai an kashe wai Tinubu ya kashe Arewa ƙarya ne Tinubu ya daga ce amma mu yan Arewa muka kashe Arewa muka kashe Arewa muka kashe ta yanzu da kowa da katin sa na dan ƙasa za a yi zaben gaba a ƙi zaben Tinubu da kashin din a ce ga me wanda zai farfado da Arewa ya taimaki talakawa shine Mejo Al-Mustapha kowa ya je ya zaɓe shi ya ci zai farfado da Arewa kuma shi ba zai nuna wani bambanci ma tsakanin musulmai da kiristoci ba saboda yana da addinin Mejo Al-Mustapha to wallahi na giya maka ina nan da kai da manyan arewan da mu talakawan mu za mu fito mu kada Mejo Al-Mustapha kai ba shi ba ma duk wanda aka san zai tsamo arewa ko zai taimaki Najeriya gaba ɗayanta kirista ne ko musulmi ne ko wani malami ba za a zaɓe shi ba kasan wani ga an ga mutum zai farfado yanzu Allah ya ji kan Umar yar Aduwa ba ganin aka yi tun daga zamanin shi da aka ƙara 'yan sanda sallari har yau an ƙara sallari ba ƙara ba duk mutumin da aka zai taimaki talakawa a Najeriya zai taimaki ƙasar kashe shi ake yi haka Allah ya sa mu dace muna addu'a da kyakkyawan manufa ga wannan gidan TV mai albarka Allah ya ƙara masa albarka kuma da ɗaukaka insha Allah so muna godiya Malam Abubakar Sadiq wanda aka fi sani da Pharmacy a madadin hukumar gidan talabijin na EL-SHALAMI da ta sahale wurin kawo muku wannan shiri na musamman sai da shirya na gabatar nake cewa ku tara da mu a wani sabon shiri